kurush ku ce fulawar kurush. Mai daɗi ce kuma mai tsafta ce, mai amfani da ƙara lafiya, mai kyau da arha. Abin nema ya zo da kwaliti da arha. Fulawar kurush mai jan zakara ba irinta. Da sunan Allah Ubangiji na mai yau da gobe, mai sama mai ƙasa da daji hada magulabe. Ka yi salati go rasulu hasken yau da gobe. Allah ka taimaki kamfanin kurush ni shi na zaɓa. Kai fulawar kurush mai jan zakara ba irinta. Dukkan su ma'aikatan kamfanin ba mai kazanta. Don kare lafiyar al'umma ba sa mugunta. Shi yasa waka ta kurush ni ba zan bari ba. Sama gaske. Abinda muke jira gashi ya zo al'ummata. Bai da mata. Yan makaranta ita suke saye sun gano lagwanta. A gidaje masu yin sana'o'i bata gaza ba. Fulawar kurush mai jan zakara ta yi zarce. Duk mai yin amfani da ita tabbai zai yi zarce. Yin amfani da ita a kasuwanci ka'ida ce. Ita ce lambuwan a duk duniya ko ban faɗi ba. Amma ayya kai masu gato ku zo ku sai fulawa wadda ba irinta. Masu biredi ko garzayo ko kurush don ba irinta. Masu yin makala haɗi da cincin yau ga irinta. Fulawar kurush kala-kala ce za ku zaɓa. Fulawar kamfanin kurush ita ce ta yayi. Alhaji Rufa'i waƙar kamfanin ita ce nake yi. Fulawar ba ƙasa ba tsakuwa kuma ba ciyayi. In ka ci abin da aka yi da ita malam ba ka bari ba. Abin nema ya zo da kwaliti da arha. Fulawar kurush mai jan zakara ba irinta.